labarai da ɗumuɗuminsu. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na duniyar labarai, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga wannan tashar tamu mai albarka, wacce kuke samun sahihan labarai na ban dariya da na ban nishaɗi, na ban tausayi har ma da na jimami, inda muke fara karanto takardattun labaran kana daga bisani mu zayyano muku cikakkunsu. Da na farko dai, idan kai bako ne a wannan tashar tamu mai albarka, ka dangwala mana subscribe haɗi da ƙararrawa, sannan kuma ka dangwala mana like a wannan bidiyo domin samun ingantattu kuma sahihan labaranmu da sauran shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ga ci gaban shirin. Barkanmu da dawowa. 'Yan bindiga sun kashe mutane 7 bayan da suka yi garkuwa da su a jihar Kaduna. Dakarun Najeriya sun halaka mayaƙan Boko Haram guda 28. Ga cikakkun rahotannin. Gwamnatin jihar Kaduna da ke Najeriya ta bayyana cewar 'yan bindigar da ke garkuwa da mutane a jihar sun halaka mutane 7 da suka kama a ƙananan hukumomin Cikun da Kajuru da kuma Giwa. Kwamishinan tsaron jihar Samuel Aruwan ya bayyana haka a sakamakon rahotannin da ya samu daga hukumomin tsaron jihar. Aruwan ya ce rahotannin sun ce 'yan bindigar sun kashe mutane 4 da suka kama a kusa da tsohon gayan da ke ƙaramar hukumar Cikun, yayin da 2 daga cikinsu suka fito daga ƙauyen Kakau, guda kuma ya fito daga Kaciya, sai kuma na 4 da ba a san takamaimai inda yake ba. To, Allah ba da zaman lafiya, Allah ƙara tabbatar mana da zaman lafiya a ƙasa da ma duniya gabaki ɗaya. Sojojin Najeriya da ke yaƙi da ta'addanci a yankin arewa maso gabashin ƙasar Najeriya sun samu nasarar kashe mayaƙan Boko Haram aƙalla guda 28 yayin fafatawar da suka yi a kan hanyar Maiduguri zuwa Damaturu. Bayanai sun ce baya ga mayaƙan na ISWAP kusan 30 da suka halaka yayin arongamar ta ranar Asabar da dakarun Najeriya, sun kuma lalata motocin mayaƙan 3 masu ɗauke da manyan bindigogi. Tun da fari dai 'yan Boko Haram ɗin ne suka soma yi wa wata tawagar 'yan sanda kwanton ɓauna a kan hanyar Auno zuwa Katuru a ƙaramar hukumar Kaga, bayan da suka baro garin Buniyadi, inda suka kashe ɗan sanda guda. Bayan kwanton ɓaunar, maharan suka yi wa 'yan sandan ne dakarun Najeriya na sama da na ƙasa suka kai musu ɗauki, kamar yadda kakakin rundunar sojojin na saman Air Comrade Edward Kabukute ya tabbatarwa manema labarai. Allah ƙara himma, sannan kuma Allah ƙara ƙwazo, Allah ƙara nasara akan duk